أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda 'yan uwa ɗalibai da masu kallo da saurari suke gani, yau ma gashi za mu ci gaba da karatunmu da sanin baki na koyon karatun alƙur'ani. Insha Allah ta'ala karatunmu na wancan sati mun tsaya akan shi, yanzu za mu tashi akan fi, ma'ana sadun da kisra kenan. Insha Allah sai a biyo ni sai mu kalla. Fi, bi, di, ri, ai, ri, fi, ƙi, ki, li, mi, ni, hi, wi, yi. Insha Allah wannan kenan. Za mu sake maimaitawa. Fi, bi, ri, ai, ri, fi, ƙi, ki, li, mi, ni, hi, wi, yi. Alhamdulillah wannan kenan. Insha Allah za mu shiga misalai kuma in Allah ya yarda. Misalan fataha da kisra kenan. Shigi ga yadda gani ta koma. Khiya, khiya, karka ce kiya, khiya. Hazi, hazi. Abi, abi. Daha, daha, karka ce daha. Hidi, hidi. Na sake mai ta misalan. Shigi, khiya, hazi, abi, ضحى حيدي. الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.